Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV. Assalamu alaikum ƴan uwa musulmi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah muna godiya ga Allah da ya sake tara mu wannan guri mai tarin albarka. Da kuma Allah ya ba mu dama muka zo farali. Kuma a wannan lokaci da muka samu mutuna ta da juna ma abin da ya shafi addinin mu na musulunci. A koda lokaci da Allah ya ce mu sauke farali na sallah. Akwai abubuwa a cikin shi wanda yake mutane suna kan hannun ba su ne wallahi. A lokacin da ka zo za ka yi sallah dan muna bayani game da sha'anin tarihi Annabi Musa, amma yau za mu dan tabo a bayani game da gobe ko kuma daren yau ladan da ke ciki wanda ake samu ciki. Amma duk da haka game da sha'anin ibada, a gaskiya taka tsantsan yana da wuya gare mu. Saboda me? Saboda haka in ka dauki dai tsarki ka aje shige guda farilla ne, shigar lokaci farilla ne, to nan shi wannan kai su a daban-daban ne. Amma akwai abu suke kunshacin zuciyanka, washi in ka zo sallah ka zo ya kake su ne a lokacin shi ne ke tunani. Shin ka samu nutsuwar da ka cika su? Ka samu nutsuwar da ka gane abubuwan da ke kanka ka yanka biliman? Ka samu rika su suna tare ma'al qalbi wal aqal, tare da zuciya da hankali suna tare ko ko ba su tare? Misali kaga niyya, kamin duk abu na sai ka kawo niyya, kabar harama sai ka kawo shi ayyuwa duk kabar harama duk farin ne wannan kaga farin ko kusa gaba daya wannan kenan. Sannan kaga karatu Fatiha, tsayuran karatu Fatiha farali ne, an haɗa an samu wajen guda hudu kenan, biyar kenan, biyar an samu guda biyar, wani farallai guda biyar ga su kanka can za a gabar sallah gaba ɗaya. Sannan a samu nutsuwa ciki, a samu daidaituwa ciki, a samu hushu'i ciki, a samu hulu'i. Sannan a maida ainihin alƙalbu ala ƙiblacin, zuciyar gana alƙibla. Sannan ka tabbatar da ka ba da koyi da liman na goma kenan. Na sha ɗaya shi ne ihlasi. Wannan sha abu sha ɗaya su za ka riƙa zuciyarka ka yanka bi liman. Sai kuma ka rarrabe kowane ka san matsayinsa a zuciyarka. Shin jama'a waya muke sallah ne? Yaya kuke in ko zo sallah ya kuke aiwatar da su? Don kowane sai an tabbatar da ya zauna zuciya. Sha ɗaya ne. Banda wayan can tsarki da yin abun nan, in dai an riga an samu tsakiya to sai ka samu wannan. Da ka zo ka tabbatar da niyyar ta fito, ka bar harama. Tsayuwa duk kan fara harama, karatun Fatiha, tsayuwa duk karatun Fatiha, ka natsu wuri guda, ka daidaitu wuri guda, akwai hushuyi tsoron Allah a zuciyarka, akwai huluyi ƙazantar da kai, akwai shi ka zo a zuciyarka gaba ɗaya, akwai ihlasi, akwai koyi da liman gaba ɗaya, an kawo shi gaba ɗaya, duka zuciya kake so sada su gaba ɗaya kamin ka bi liman sallah. Ka tabbata abubuwan guda sha ɗaya ka rarrabe su sun haɗu zuciyan ka yanka ce sannan alƙibla. Ka sa alƙibla ko sa alƙibla ba, ko ka kawo za ka ga gabas ba ka san inda za ka daura ce alƙibla ba. Wannan sha ɗaya ba zo rukui ba, ba zo dogara ga rukui ba, ba zo sujjada ba, ba dogon sujjada ba, ba zo zama na ƙarshe ba, ba zo sallama ba. Wa'in ga tukunna dai wanda za ka fara,
wanda yake so ne dole ma la buddin kana tsaye ka kawo su su hado da zuciyarka da hankalinka guda 11 don Allah jama'a waye kuke da wannan in ku zo sallah kuko kan kawo su zuciyarku cewa duk ibada ce ko ku kurun kaza wasu marishi ne da musa ya yi shi ne masa Allah haka wani shi ya sai wanda wai irin sallah wa shekaru zai bai sallah bai sai ka bawa kaza kurun an ga mai kama lima shi Allah haka barka ma ka bishi wai ga uwa duk ba su zuciyarka sha daya malam budda naziman as ari ga musuna zuciyarka kar sallah kada su zuciyarka tun daga tsayonka kahin mali mai gamar kuyi ka hada su a zuciya din maka da su gaba daya waji bakar sallah jama'a muna wasa da rayuwar mu muna kuma cin asara ba mu sani ba muna bana ganganci ba mu sani ba wanda wani ne ya zo sallah ne kurin cikin masallaci hushuwa ya shashan shuhusan shuhuzan jikin shi kawai ya zama masallaci cikin kawai ke ciki hankalin shi ma bai tare da komai na shi wallahi tallahi sai hankalin ka ya hadu da wannan abuwa kamar sanin ka dan su abin da liman da dauke ma kurun shine kamar ainihin sunna da kamar musawul mamu amma da kauna kai da farali din da ga wajin mai dauke mishi gaba dan sake mai tawa da ka zo ri sallah ya zama to ka tabbar cewa niyya ta fara furtawa yake ta ina ne mahalli nata mahallin neti bil kalbi ne ko ko zahara da harshe ne sai ka san wannan ka tabbata da akwai kabar harama ya ake ta wace ce kabar harama sannan tsayuwa dunta uku karatun fatiha tsayarin karatun fatiha kaga biye sun hadu wannan tsaye nake muka magana tsayen nan ka zama ka nasu shida ka daidaitu bakwai a kawo shu'i a zuciyarka da gaskantar da kai kamar daga gabas na goma sannan kai ihlasi zan yi shi don Allah ba don wani ya ce na iya ba ko na abin nan ba 11 kana tsaye shin don Allah jama'a kuna a wata da su ko na ku sallah matsala bane ba sannan su zaman to suna hade da aqalu wal qalbi guda 11 suna cin hankalinka suna cin zuciyarka haka kai sallah da su saboda haka tun ya je bincike sallan shi ya gani ya yake sallah asal sallah aba ce wanda ke mai daraja wa Allah a kuma dole an samu an kace kai yadda ga dama za ka yi man fa Allah masha Allah ke masa ita daga dama zai tura ku wanda da ita ne aka ce ba a yadda ba koda ka kabe siffan da ne ga wani ya gwada maka sai ka iya sai da kace ku tunda shi kanshi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga dole sai Jibril zai koya mashi aku sanda in hankali ne ba aku tan do hankali mutane duniya hankali manzo Allah in ilimi ne ba aku tan do duk ilimi mutane duniya ilimi manzo Allah in tunane ba to sai da aka koya mashi da arwallan da sallan da ruku'i da sujada duk sai Jibril yana kallo sanne iya sanne ya koya mani shin kai a wurin wa ka koyi sallah a wurin wa ka je ka tambaya ko kuwa ka koyi ko za ka bi sallah ka koyi banza kana yi kamar aitan nasu kai asara kaga na ga maka banda tsarki ya kasan yadda zaka yi shi bana rwala ya kasan zaka yi ta gaba daya shigan lokaci duk wannan ga sunan wannan kare ka su ka san ne baka sani ba sani wannan ne 11 cur da ka rankin ka mai kyau karo nan ka mai kyau ka samu tsarkinka to ka zo 11 in ba zo na zuciyarka ba baka san ma me kake cin su ba bakar sallah kwata kwata bakar sallah bakar sallah ko guda bakar shi ilimi mai dauke maka farali duk ko wannan kirga ko wani farali
kowani faraji dama dama cikin su alqibla din annabi ya ce ma baina al-mashariq wal-maghrib qiblatan idan ne mutum ya tsaya ya ba ainin kudu baya ya mai da annun shi kudu ya mai da ainin da hakun shi abin nan to tsakarin nan ne ai akwai alqibla amma yan so kai kirdadon ta ka kwatanta ta nage amma kan kata da safe ka dubin da tauraruwa take surayen nan dan ga maskarin take ita ne daidai alqibla sai ga duk masallacin zaka sallar cikin garin ku sai ka duba yayi daidai da tauraruwan nan asumi ya rashi yayi daidai ko bai daidai ba an so ka mai da su kan kai Allah ji kalli ba anan din dai ba da sallah wallahi zaka tsaya karkata ni ne mai tambaya shi ai masallacin wannan aka bi haka ba ba kai kibla yake ba sai an karkata shi to mu waje babu da mutun Allah ya tsakanin dai ka kudu da arewa akwai alƙibla sai ka tanta amma shi da yake dole shi bai taba yadda mai da abin nan uskan ita wannan tagar sai dan karanta shi kadan nan to mai yanzu ba wani abin da zai gaya mana gaskiya mana ka amma da mana